idan ka mai dari Allah zai yi ma dubu, idan ka mai dubu zance ya ƙare. Ya da saman kadari, saman kadari manzon Allah ya shiga istiqai, ya mai cika alƙawarin bayin Allah manzon Allah. Waye ne ma ba amsa masa ba, sannu mai gida. Shugaba a dubi Najeriya, shugaba ai mana soyayya, shugaba a ba mu zaman lafiya, ai mana dauci.